To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maskallanmu barkamu da saki saduwa a wani sabon shiri namu na sada zumunci. Alhamdulillahi kana manta tashan mu ta Gosho TV ita take kokarin kawo wannan shiri na sada zumunci. To kuma kullun yau ma gashi duk da cewar abokin zaman namu ko ci abokan zaman namu yau aiki ya sha kawo nasu sun tafi. Yau ya mu bi ne kawai za mu dan tattauna. A Jabir sai a gabatar da kai ga wasu jama'a assalamu alaikum. Sunana Jalil da baban Nawara. To masha Allah. To alhamdulillah baban Nawara ya gida. A mun gode Allah ya sanyi. Ya sanyi ga shi anayi. To Allah ba mu shi. To ma da Allah. Ya muka ji da wannan rayuwa. Alhamdulillah. To ina ga kafin mu dan shiga wannan bayanan da ka hada a bakin ka yanzu. Ya race koyaya mu dan taba ainihin saƙonni da wani su suka turo mana na sada zumunci. Tunda shirin na sada zumunci. Na sada zumunci. Kuma gaskiya ba. Kwarai da gaske. To alhamdulillahi masu kallon mu zan fara da wani bawan Allah AA Bello. AA Bello ya ce uga Gosho ba a taɓa saka sunana a sada zumunci ba. Me ya faru ne? To AA Bello za ka ai yau da gobe sai Allah. Kuma abubuwan ne da yawa. Wancan ya turo, wancan ya turo. Kuma abu ne fa kanka ɗauka ka manta ba wai iyakacin ƙasarmu Najeriya kawai ba. A hammata sauran ƙasashen duniya muna wannan sada zumunci tare da su. Da fatan za ka sa mana afuwa na rashin ainihin kiranka da muke yi. Amma yanzu gashi alhamdulillahi sabonka ya zo kuma mun karanta muna godiya ƙwarai yadda kake bibiyan mu a tashanmu ta Gosho TV. Ai kasan sai mutum ya damu da kai. Zai kula da kai. Zai kula da kai. To masha Allah mu AA Bello ƙarshe ya ce uga Gosho. To madalla AA Bello muna godiya ƙwarai. To ga wani shi ma abu katada ya ce baki na da goro shirin mai ganin na mai unguwa. To ka ga wanda zai magana ba. To in baki da goro ba a magana? To ka ga bace da yana zai magana. Eh gaskiya. To masha Allah. To ga Umar Musa ya ce yau dama kwa bawo ko rafi da shi ma shirin mai gani ne mai unguwa. Ice to kasan a ciki na ce zan buɗe ofisin yan banga. Shi da ke ce in an buɗe a bawa babu a bawa da ilimin shugaban yan banga. To babba ba tsaya. A ba shi. Wannan da ke. Eh. To ga mana Abubakar Abdulmalik shi ma ya shigo. Ice ban gane ba shi da ilimin ai ba ban guji ba ba kule bane. A haka baya cin gari. Eh. Haka yake ne. Ka san ba kule shi ke cin gari. To na Abubakar wannan kuma kai da shi kuma gaskiya ban faru yau kuwa magalin su. To ga wani shi ma mana Abubakar Jafar yace ke cewa yauwa yau na ga Da'ile ya fusata. To sai me da fushin Da'ile da fushin kububuwa a yanzu na sanda kububuwa da yana sanan kai da Allah ne ba sanan sai kutu da fushin ya goma sa kutu da kutu kai kurinta da fushin Da'ile da fushin gafiya dabba ɗaya bane a don gafiya ma dai fushi a banza ne amma wai miki da zai gaskiya ne wannan sai ka tana mun akwai wata aiwuwa ta Hajiya Fito ita ma tana bibiyan tana can kasa mai tsaki masha Allah Saudiya dan wuta ma muna yi gafe so mun nan dan uwa ta ce tana yawan bibiyan ma kuma wannan abu wannan sarki da mun gafe so ta to muna godiya ƙwarai wallahi ana ci ana aikin umara ana ci ni ma wata sarkata sarkata ce babu da mata ta a bai ta yayi suna ci yawa ya madalla kuma suna ci wallahi dan mun eh kuma Allah ya ba mu ikon tafiya amin amin gaba ba kai zai zuwa eh wallahi ko da mai zurfin ne gaskiya ne ina kuma sai mu tafi da zurfin ba sai dai aje sai a sai mun ji Allah ya taka yi ja masar ne ba shi sai sa ka shahara Allah Allah wallahi ta Allah ba nawa a sai sa kawo ka shahara shahara ye eh Allah sai mun da rubu eh sannan mun dawo ni ba karo zan yi ba to
to Lagos za Sudan ne Sudan Sudan eh kana kusani da maka kwarai kuwa ne so ka barta Sudan barta Sudan eh barta Sudan da Allah ka ji doki ne ke so ka sa barta Tony Sudani ba eh Sudani ne ma mu sai muna da mutane burduk a Sudan wato baban da war abin nake so mu dan tattauna magana ta farko a kasar mu Najeriya sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan gaskiya kuma ni baban Nawara ni ban gane kun shugabanni ba ban gane kun yan kasuwa ba ban gane dillihin mu ne gaba daya oh talaka an duba wannan kasan gaba duka gaba daya da shugaban da yan kasuwa da mu duka gaba daya mu dillihin mu ne to me yasa ka wannan kasuwa madalla ai ta rayuwa baban Nawara in zaka tuna shekara 30 da take ai samu da kiwon mu da can da yanzu ai ta bambanta ta bambanta babu wani juna gaba daya an kwashe kaya daga gaban annabi wannan gaskiya ce to kawo ka an shiga abulai inna lillahi dukkan in ka samu kashi 100 kashi 90 duk an kwashe kaya daga gaban annabi wannan ita gaskiya wadai ce ka ku dole laushawa madalla dole laushawa baban Nawara shekara 30 ta wuce makoci da makoci kamar ɗan uwa ake wannan gaskiya ne wannan zai dauko abincin wannan dauko abincin a gaban mutane gaskiya ne yanzu ga mun tun daga goro tun daga wanni har abin da yake zagi ga mun da ke wannan gaskiya mun ma na yi ne ba da yawa ba ai wallahi ba ce ba ai ba na rantsi da Allah ba haka ji yanzu ni wani abu da zai baka mamaki ni yanzu irin wannan abun ya faru to tsakani na da muku da Annabi ko gida shi da ku to irin wannan ya yi mun nan fa ya fana uku zai abu to ka gana cikin tashin hankali kwana uku ba sai abinci kuma ga yara yace ya rasa yadda zai haka dai naje na samu masa dangane yace masa gashi rin kwano ya hagu lalle dan kwani mu wadin bashi gari sai dai hakuri kawai to amma kaga mutun ya taso ya fita ya ci ga abin gida da gaske yake yana cikin yanayi yanzu zaka sai abu gosho an jima ka dan kowa fa gobe an jima ka dan goma kike jama ka 500 fa ba wai 100 ba 500 wato ba wannan wara wato tsadar ma har ta wuce hankali ta wuce yanzu ku dala dala ta kai 1500 kusan 1700 1700 eh dala kuma ana gani ni abin da yake bani mamaki an yi shuru kowa ya shuru wallahi yanzu ba muna mota kake mun magana su mutu ya kai 1700 har da wani abu to wallahi like yanzu dala jama'a ina zan saka mai mai kokari sai mun yi kokari mun wanke zuciyar mu sai mun yi kokari mun sabunta zamantakewar mu kuma kare mu ne sai mun kasan bature ko a waya ina cewa updating wallahi gaskiya to billahi allazi la ilaha illa hu muna son mu zauna lafiya sai mun updating sai mun sabunta zamantakewar mu mun kawo ji juna dole ne wallahi an samu tausayi tilas dan kana dan kasuwa abun da kaje ka siyo an san kai ma zuwa kaje ka siyo to amma ko da ka siyo amma kari kara yanda ba zai wuce hankali ka fita dide ko ba gaskiya ba amma aka kara ma kadan kuma ka zo ka kara kai da yawa kawai dan biyan bukatar ka yanzu ba inda zaka tashi hankali ba azumi ya taho ba annan gaskiya to tsada za ta kuma fikewa Allah ka mani da to ya ilahi jan Allah jama'a ina zamu saka muna musulmi kai tashi muna musulmi eh shi kuma zalla sallallahu alaihi wasallam manzo ne wato manzar rahama ne wannan gaskiya yana kyauta kamar bakin indarro kware da gaskiya wani bakin indarro amma mu da an magana mu take ce shi musulmi ne kana da shi ka dinga takurawa usrawa al'umma wani wani bai ke ba labari yake ba mu labarin wani hadisi yake cewa akwai mala'ika da Allah ya halitta wanda a kullu yake addu'a yake cewa wanda duk haffafa duk wanda ya wato ainihin ya taimaka wanda duk ita tallafawo muka sakkanta su Allah ta tafaddada masa sannan akwai kuma wasu da ikun suke cewa wanda duk igallaza Allah gallaza Allah gallaza masa Allah ta to ya zama wajibin mu ya zama wajibin mu idan muna son rayuwar mu ta kasance cikin kwanciyar hankali da jin dadi abinda zamu ci da safe da rana da dare bi daga gare mu ba to ya dace tun wuri wallahi mu waiwaya baya kuma mu updating mu gyara zamantakewa kuma matsala ba billahi allazi la ilaha illa huwa a Najeriya akwai matsala ba karamu mu karatun tarihi
wannan kiran da nake shugabannin a manya da kanana gaba daya dai da kuma al'ummar duniya al'ummar Najeriya duniyar Najeriya gaba daya gaskiya ne billahi allazi la ilaha illa huwa mi karatin tan idan munki na rantsi da girman Allah abin da yake tahowa ba akwai matsala ba akwai domin yau ta kai ma'aikaci ma'aikacin da yake daukan albashi 100,000 ba abin da yake masa wallahi babu abin da yake masa wallahi sai 100,000 ma ke wai misali nake ai iya kare ke maka wannan gaskiya ne wannan ba maka magana wannan suke daukan 40 50 ba akwai masu kasama da haka to sai ne zaka yi to ga haya to ga kudin makaranta to ga abin da za a ci yau da gobe to ne barin ga muku na goshi billahi da zai yanzu akwai wanda a rana su ne suke ci abinci la ilaha idan ba ka yi abincin sau da yawa yara fa ba ci sun goshi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kun ci abinci to shikenan ku je ku sha la haula wala quwwata illa magana cewa a kara mu ba ta kare wa inna lillahi kana yin shiga haula inna lillahi saboda an jima shi za a kara musu ko da safa din mama ba su ci kuma ni abin da yake da gura mu kai inda ake sayar da abubuwa ka fahimce ni daga can inda ake yi abubuwa an rage masa quality sosai kuwa sosai kuwa kuma an ƙara masa kuɗi ƙara masa kuɗi ana ko ci ana ƙara masa kuɗin ma ba wai kan ƙara ba ƙara ma ana ƙarawa ƙarawa to ya ilahi na zan saka ko taliya ka siya za ka ga an riga an rage ta kuma ƙara mata abu ka mu ta gida an ƙara mata kuɗi an tana ta waje la haula wala quwwata illa billah wannan sai dai addu'a dan Allah dan annabi da jama'an Najeriya dan Allah dan annabi mi karatun tan wato abin da yasa nake kiran imu yan Najeriya tsadan na fa baban nan wara wallahi ba Najeriya ce kawai duniya ce wallahi billahi la ilaha illa Allah to Allah ka bar su ina kira ga dukkanin duniya duk inda mutun yake inda ina jin to mu zauna mu tantance wa kanmu mu updating tunanin mu gaskiya mu canja wa kanmu tunanin in dai har muna son mu zauna lafiya baban nan wara abin da ke fitowa gani a kasashen Afirka nan gaba daya wani ne kawai kuma wani wannan gaskiya amma wallahi tallahi duk ana cikin wannan matsalolin da kake gani to Allah ya bar magani rashin zaman lafiya tsada ciwuka bala'ika kuma wallahi duk halin mu halin mu ne mara tunda za ka wani bai kawo wani wani so yake wani sa shi subhanallahi ko cikin tashin subhanallahi ko so yake gani wani abu ya samu tun sun ta murna subhanallahi ana cikin tashin ne kai to dan Allah dan Allah mun da kira da wani kuma da amin an mu da kina miki ta malam ba ta wuce dan Allah dan annabi duk inda muke a duniya ne kabe wa kanmu kiyamul layl mu kabe wa kanmu kafin tan mu dawo mu saki tana ko mu dage da addu'a mu dage da addu'a masha Allah ai ta addu'a eh domin da abu da ce akwai tsanani to sauki yana zuwa yawa kuma gaskiya ba to ubangiji Allah ubangiji ya kare duban mu ya sassauta mana ya ba mu mafita kamar da wannan al'amari da kasashen mu na Afirka muke ciki ko ba gaskiya ba saboda domin ka tsaya ka duba kasashen turai da sauran wani san lafiya don suke zaune ai sun san yancin kansu na dalla to ba wannan wara ina ga saboda lokaci ya dace mu ja labulin shi nan sai idan Allah ya kai mu sati na gaba kuma dora daga inda muka tsaya sai assalamu alaikum jama'a assalamu alaikum sunana baban nan wara huta da to jama'a madadin baban nan wara da ni kuma wannan da shi shirin a madadin tashin mu ta Bosho TV nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.